ka dane shi. Abin yana bugun ba. Ni kin gani nan ba? Gwamma a dinga bude min abu kararrau in dinga sani. Ni ba na gane irin abubuwan nan. Mutane kuma sai su zace kamar na gane. Wallahi ba na gane. Dan Allah gaya mu ma'anan shi. Ko sanyi ne? Kunya nake ji. Kunya? To. Ka dane shi. Abin yana bugun ba. Ni kin gani nan ba? Gwamma a dinga bude min abu kararrau in dinga sani. Ni ba na gane irin abubuwan nan. Mutane kuma sai su zace kamar na gane. Wallahi ba na gane. Dan Allah gaya mu ma'anan shi. Ko sanyi ne? Kunya nake ji. Kunya? To.